kare mu. A'a, wanda ya daidai ba hadisi bane, aya ne. Wanda ya daidai da maganan Allah, ai ayan Allah ne. Saboda ayan zaka dauke ta, ai ko zaka dauke ta don hadisin ne? Ba don ayan zaka dauka ba, to an koma wajen maganan Allah kenan. Baka ji Allah ya ce fa bi ayyi hadisin da wani surutu ku zaka je kai magana bayan maganan Allah, ka dauko wani surutu daban ba na maganan Allah ba. Saboda haka maganan Allah ita ce duk hadisin duniya in bai daidai da alqur'ani ba, to ai wannan kaman jaridan amana ne, in dai tashi surutu ko jaridan gaskiya tafi kwabo. An yayi daidai ba hadisi bane, akwai maganan Allah. Ai in bai daidan ba shine hadisi, da bai daidan ba shi ake kiran shi hadisi. In bai daidai da maganan Allah ba ya zama hadisi, ya zama fiqhu. In kuma fiqhun yayi daidai da maganan Allah, to ya zama aya. Allah sa su gane, kun ga kwallon bai cika da danko ba. Sai tambaya na goma, maganar mubashirin bil janna shi ma akwai ko babu cikakken bayani? Ai duk musulmin duniya mubashirin bil janna ne, duk wanda ya sallah ya azumi ba shi aya ta ba. تَذَا أَنْ لَتَنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ كاغا اشي دوك مسلمي وين دا سكا ايماني سكا تسايا بيسا كان هانيان دا الله يشي تو الله يمسو بشارة دا الجنة دون هكا دو وين دا ايماني دا الله to ina bisa aljanna. Ai kaga su da suka ce Abubakar an masa bishara da aljanna, ai shi ma sun kareta shi, sun ce ya ce da kafansa ɗaya na aljanna ɗaya kuma na a waje, to bai amince wa azaban Allah ba sai ya ga kafa ɗayan ta shiga. Kuma Allah ya ce inna Allah la yuhlihul mi'ad, Allah bai saba alkawari. Ashe Allah ya ba su aljanna kuma yazo ya ce zai warware? Allah bai yin haka. Saboda haka wannan labari ne minal yahudi ilal yahudi. Sai me? Sai tambaya na 11, wayan ce idan an shiga wuta sai tambaya na 11, kuma an ce in an shigar da yan wuta cikin wuta wai akwai fita daga baya kamar yadda bursunoni suka shiga bursuna su fita, wannan shin ƙarya ne ko gaskiya ne? Allahumma bismillah. Afana qalaihi kalimatul adhab afa anta tunqidu fin mi yuriduna afa anta tunqidu man fi an-nar يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. يريدون أن يشغوا وتا الله يجي سنة نفين سفيتي دقا تكيون وتا الله يجي باب فتا ولهم عذاب المقيم سنة دا عذابا نهار أبدا مقيم تبا جي هار أبدا دو هكا دو واندي دقا فان سيفا دا يشغوا وتا تو هار أبدا ba inda qur'ani ce fita sai wa'annan hadisi kaga ba qur'ani ba, don haka duk hadisin da yace za a fita wuta to shine hadisi makaryaci kenan hadisi. Amma shi qur'ani ya nuna duk wanda ya shiga wuta to khalidan ne, kuma ma har da wani kofa da za a toshe inda ba wanda zai fita. Saboda haka in an shiga wuta ko shehin garin ku ne shiga wuta shikenan sai labari. Sai dai faddala a fara'ahu kuma ne yace fi sawa'il jahim, kaga shi can tsakiyar wutan jahimi. Allah shi wannan ai suna son su fita, Allah ya ce ba masu fita bane, suna da azaba har abada. Ba shi yace wa man ya'sil laha wa rasulahu ko wa yata'adda hududahu, me yace yudkhilhu naran khalidan fiha, za su dawama a cikin lahun azabul muhim. Wannan aya ma ana magana da mai raban gado, in ya raba gado ba daidai ba in ya shiga wuta har abada. Ka taba ganin kristan da ya raba ma musulmi gado? Jahili na raba gado ba sai shehunan malamai yake tara su raba ba? To shi ne in bai daidai ba malamin sai a tura shi wuta kuma har abada. Yawwa kaga an ce ku an fusa kun wali ko ai tana da sai da zai kare kansa ko da ƴaƴanku. Ka sanar da shehunan suka shiga wuta ai abu ya lalace, Allah ya kare mu. Kuma naga hanya aka dauka, domin duk wanda kaji sunan shi ahlus sunna ba abin da zai hana shi zuwa wuta. Da ka ce ahlus sunna, don Allah bai turo wani ahlus sunna ba, musulmai turo. Da ka je wurin Allah kana ai mu ne ahlus sunnati ilan nari, Allah ya kare mu. Sai tambaya na 12, kuma an ce akwai ashabul a'raf wato tsakanin wuta da aljanna waɗanda su ma an ce daga ƙarshe za su shiga aljanna, shi ma ƙarya ne koko akwai? Wannan haka yake, Allah ya faɗa daga ƙarshe za su shiga aljanna, har ma da suratul a'raf duk wanda ya ƙaryata wannan ba musulmi bane kafiri ne. Allah ne ya faɗi wannan, ba ma ja akai. Sai maganar kisa akan zina, shi ma kai mana bayani, shin gaskiya ne ko ƙarya ne? Ƙarya ce.
Qur'ani dai abin da ya fadi akan zina cikin suratul nur me yace azzani azzani fajlidu kullu wahidin minhumā mi'ata jaldah ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين شيكنا أبدا القرآن يجي مزناتي يا كو مزناتي دو وان دي زنا تو أما سبولا لا أري ياي أوري كو بي أوري بطلري كوي cewa za a kashe shi a masa rajam wannan daga yahudu ne daga bebul yake kafin annabi ya zo duniya in suna musu su je su duba buhari mujallal na hudu hadisi ne da aka samo daga amru bin maimunatu shi yazo maimunatu shi yazo da wannan hadisi maimun shi yazo da wannan hadisi ƙarya ne ake wai shi a zamanin sa ya taba ganin birrai sun yi zina har suka jefa junan su da junan su saboda haka shine dalilin da addini ya dauka to addini mu babu rajam rajam min al yahudi ne daga yahudawa ne kristanci ne ba addini mu ba amma da suka ce wanda ya taba yin aure a kashe shi to shi kuma bawa alqur'ani sai yace idan bawa yayi zina a masa rabin abinda ake wada 50 ko ba haka yace ba fa in adaina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma ala al muhsanati min al adhab kadai in bawa yayi a masa 100 in bawa yayi a masa 50 in bawa yayi a masa 50 in da yayi a masa 100 to saboda haka in an ce za a kashe da probate fi lahira to mun ji to shi kuma bawa ya rabin sa yake za a yi na kisa ya rabin kisa yake ina ne rabin kisa yake kaga Musa ya maruwa ne ya mutu ai baka ji aka ce tsotsayin ajali ka rabin mutun da kashin awaki ya mutu ba ko ba haka ba saboda haka ai wannan hadari ne don haka wannan abu daga yahudu ne wallahi yahudu ne sai dan nauri ai wannan Abdullahi bin Salam ne wanda suka ce sun yarda da hadisi kristan ne ko shi wallahi Abdullahi bin Salam ba kristan ne wanda kake jin in an yi tafsiri irin suratul lazhan sulu jalalain ana cewa ka Abdullahi bin Salam wallahi bai hude shi suka shirya hadisan ƙarya kaf Abdullahi bin Salam Wahab bin Munabbah ka'abul ahbar sai wane ne dayan nasu nan Qatada Lahaku du wayannan yahudawa ne su suka ciccika addini wanda kana ji masu kawo hadisin hadda mai sunan Sulaifa shasasu a ce su ma suna kawo addini musulunta ya za a musulunta ya musulunta zai za su musulunta bayan annabi suka yi wani musulunta munafikin addini ka ce musulunta to bari dai mu kare tukuna hukunci da yaro da babba akwai bambanci ko kuwa a'a ai yaro sai Allah ya ce wa iza balagal atfal minkum kulma sai ya kai balaga duk eh daga shekara 7 dan shekara 7 ne ko dan shekara da sama haka duk misali na babaka amma ka ji qur'ani shi abin da ba sai ka barna haka dauki na alqur'ani ba sai tambaya na 14 sai maganar Allah yana sama kuma da aya inda yake samastawa ilal samai kace ba haka bane to ga mana ainihin fasarar yadda take to ya koma cikin suratul hud aya na 2 Allah da ya ce wa kana arshuhu alal mai al arshin Allah ta kasance akan ruwa Allah bai ce alal sama'i kan sama ba saboda haka Allah ya ce al arshin sa yana nan akan ruwa saboda haka wanda ya ce ina sama ta kaza ko wuri ta kaza to yayi ƙarya ya koma can suratul baqara Allah ya ce menene wasi'a وَزِيَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ in yana sama ne to Allah ya ce kujeran sa ma yayi lwaci yafi karfin sammai bakwai da kasai kujeran sa yafi karfin sammai bakwai da kasai saboda haka zai zauna a ciki kujeran ma ba shi ba yana nan yana nan inda yake kafin ya sama da kasa don haka malaman da suka ce yana sama da gawa suke yi Allah ya kare mu sai tambaya na 15 bambancin tsakanin manzo da annabi shi ma kai mana bayani da hujja ai manzo shine annabi annabi shine manzo waskurfi kitabi isma'il me yace wazkurfil kitabi isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya shikenan duk wani manzo da kaje Allah ya faɗa to shi manzo ne annabi ne ba a taba yin wani manzo daban annabi daban ba cewa wai annabi ai annabawa su za su zo ko matan su ma za su faɗi
to kaga wannan magana ƙarya ne. Ko in ka koma can wajen maganan Bani Isra'ila sai suka ce inda aka ce linabiyin lahum, ko ba hukunci annabi ya yanke musu ba, ko kana tuna aya in qalu linabiyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ka gani Bani Isra'ila lokacin da suka ce ma annabin su ka roƙa mana Allah ya tayar mana da wani jagora wanda zai zo mu yaki. Kaga linabiyin kaga annabi ne, kaga ashe annaba aiko suke kuma su zo su yi aiki, don haka duk wani annabi manzo ne, duk wani manzo annabi ne. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati. Kaga Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba ko annabi gabaninka ya Muhammadu, face sai shedan ya yi guri ya jefa wani abu a cikin aikan nan da muka yi. Ashe kaga da manzo da annabi duk yan aika ne, don haka cewa wani annabi daban manzo daban wannan labari ne wanda malamai suka shirya. Ya kamata mu tsaya nan don wayan malaman su tambayoyin su. Kai ina jin an ci karfin sauran ai na 16 ko to kai kai na 16 sai tambaya na 16 magana da zuwan annabi sama ya karbo sallah shi ma gaskiya ne ko dunguru cewa annabi ya tafi sama ya karbo sallah mu ba mu ganshi alqur'ani ba. Sallah da azumi da zakka da haji da dokokin kar a shagiya kar a yi zina kar a yi ƙarya kar a ciri ba duk da ke qur'ani gabaki daya an kawo annabi Muhammadu ne, malaika Jibril ne kawo masa shi a cikin garin Makka da Madina, kuma a cikin alqur'ani ba mu ji me yace qur'ani nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin. Jibril ne sauko da alqur'anin nan zuwa gare ka bisa zuciyarka, ba wani ne ya taho ma da shi ba sai Jibrilu. Sannan annabi Muhammadu bai hau zuwa sama ba, don haka duk wanda ya ce annabi Muhammadu ya hau zuwa sama wannan ina tabbatar muku ba labari ne na gizo da koki da dadde can. Don haka alqur'ani abinda yake tada mala Isra'i daban mi'raji daban. Isra'i shine tafiya daga Makka zuwa Jerusalem, shine Qudus tafiya da dawowa, wanda duk ya musun Isra'i tafiya wannan tafiyan kafiri ne. Amma daga Qudus aka ce annabi ya taka zuwa sama, to wannan fa ba shi a cikin alqur'ani, a Bible ne. Mai Buhari juz'i na 8 a babin Musa kalamullahi ya ce wannan abun an yi ne kafin annabi ya zamo annabi. To in ya tabbata kafin annabi ya zamo annabi, mu ina romu da wannan, mu muna amfani da abinda annabi yana annabin shi ne. Ka tafi wurin tsohon gwamna ka ce baka aiki, ka je wurin shi ka ga she wannan aqimus salata duk gabaki da kawo anan kasa ne, cewa annabi Muhammadu ya je ya ga Allah, ya je sama ta daya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta ina. Wannan labari ne daga cikin Bible masu tafsiri suka kwaso suka aje shi, amma ba wai Allah ne ya faɗi wannan magana ba, domin muhimmancin mi'raji ai yafi muhimmancin Isra'i. Amma sai Allah ya bayanin Isra'in bai na mi'raji ba, domin na Isra'i ita ce daga Makka zuwa Qudus, amma mi'raji fa tafiya ganin Allah fa. Aje kuma yaje karɓo sallan ma Allah ya bashi 50 lokuta 50, yazo wurin Musa yace nawa aka baka, yace 50, yace kuma aje a rage. Kaga Musa shine Allah, yaje shine ke ba Allah umurni, Allah ana rage har ya da lokaci guda biyar, shi ma a biyar din ma Musa yace ka koma aje a rage. Annabi Muhammad yace to da yanzu dai duk wanda bai yi ba shikenan. To daga nan magana mi'raji ya kare, da annabi ya gaji da zama sai duko dip zuwa Makka. Amma daga nan magana mi'raji ta kare, ba ai wata bayani ba. Kuma annabawan da suka mutu annabi Muhammad ya ce ne haddi ba mu zo mai tsaro hali ya hada ga mata ba dan sa an bai da sallah ya ba kusa malaman nan ya Allah ya ba da ya ba da ya wa ni ba wa tu ya man ha mu fara ma uziyani man du sa man hada da ya ru hada ya ta han du baraka da laizi ha min da sin li da ta a za un du qizi ha min a faru la ha wa hayi ne la ha na shi malai hannun da jikin Allah a shi shubatun da wakilin zafin ɗin wadda
bada je wurin Abubakar ko Umar ba kine magana da cewa yau sai da handa sai da haka saboda haka wannan cewa an karbo sallah ko an je sama da handa a cikin alqur'ani mun bari wannan labari mu'allafin labari na yahudawa misali saboda Allah ya auhinna ni tambayar shi ba kuma wai gaskiya mu duk musulmi je ga Allah ranan lahira ko kuma ba Allah ya riga ko da maganar malamai ne ba su gane ba idan farawa Allah ya magana biyu a sun fi aje da lalau a urqala la tudrukuhu bi ala jabuhu ba usni ba mudda fi dangu a shi ara da sun fi wa huwa yadrukul absara wa huwa allazi bil khabir dukwayen ido ba wanda yace kai ganshi yace babu wani kwayen ido da yace ganshi wa huwa yadrukul absara shi yake riskar da ganin zan fara rahmanu shi dan daura shi da saka ko shi yake riskarwa ya gaggada ida wuri mun na'i wina a kasar anan duniya ne to ina inda Allah yayi wannan bayanin anan duniya musta suka dubi wata aya can inda Allah ke magana ce wujuhun yawma idzin kusa ko ranar yace la hasi tawalla zai killa sawa na adratu yawma idzin nabura ila rabbiha nazira sai Allah yace akwai fusakoki nazira wanda suke cikin ni'ima a ranar kiyama ila rabbiya zuwa ga ubangiji ta wannan fuskoki nazira suna masu sauraron ni'ima nazira sauraron ni'ima suke ba wai nazira masu gani ba domin in an samu ya zama gani to an samu tanakuli kenan can ya ce ba za a ganshi ba nan ya ce za a ganshi saboda haka shi dai ya ce akwai fuskoki waɗanda rannan suna sauraron jiran ni'iman saboda haka su ma malaman sun tabbata cikin littafin suka ce babu wani ido da isa ga Allah Musa anan ma da ya nemi ganin Allah bai sha da dadi ba daga magana Musa shi da ya magana da Allah saboda haka maka zuwa ka juya a mirajin da muka yi bayani da ya shige aka ce annabi Muhammad ya ga Allah sun yi magana da Allah ya ga Allah babu shamaki ba sun dake sun saba suna da shamaki a duniya suka ga suwa da tahiyya to Allah ya kare mu sai tambaya na 18 kuma ya haram ne musulmi ya sa riga mai sheki ko mai tsada tambaya na 18 cewa ya haram ne musulmi ya sa riga mai tsada ko mai sheki shi ma muna son bayani haram ba gare qul man harrama zinatallahi alladhi akhraja li ibadihi wat-tayyibati minar rizq قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كاجي أبن الله يجي yace kace masu wane ne hana kawar Allah kul ka tambaya man waye haramta yayi hana zinatullahi kawar Allah shine aka ce mata za su sa zinari a jikin su na dan zinari da azurfa amma maza haramun ne za ta ba za ta gado da shi ba ba za ta kwalon kofa ba amma za ta yi zobe za ta yi abin wuya amma kai namiji ba za ka ba ka ta shiru hadisan ƙarya don Allah ya san wa'idan yahudawa suna zo don alimul gaibi ne amma sai ce kul ka ce musu man wane ne harrama ya haramta zinatullahi kawar Allah allati wacce akhraja fidda ita menene li ibadihi ga bayan sa sai Allah wa ayyibatin da dada dan abuba minar rizqin arziki abinci mai kyau ka gina jiki da sutura mai kyau sai Allah ya ce kul hiya lil ladina amanu a rayuwar duniya duk wanda ya imani ana so ya ci mai kyau sa sutura mai kyau khalisatan ko ranan kiyama ko mu ne kadai da shi anan duniya ka ganin tarayya an ne na da gida mai kyau na da cin abinci mai kyau mutum mai na da shi amma in kiyama ta yi wannan kayan dadin sai musulmi amma sai ta yi mu ne a duniya wai har ma annabi na kira sayyidina ali abul arad dan abutra annabi sayyidina ali na kwanci a kasa annabi muhammad ma ya kwanta a tabarau mai zane aka ga jikin sa sai dai ubanka kariya suke yi eh kuma akwai sahabi mai zane sallan in yazo sallan asuba da zane sai kuma matar tana can tsirara a daki ne zo sai bashi wa'annan duk ƙarya ne yahudawa ne kuma in kace uwarsa haka take sai ce ƙarya kake kana so ka ce ubanu matsiyaci ne
amma sai zaji annabin Allah shi yasa kaga talauci da wahala da rashin kwanciyar hankali yawa a duniya ai ba Salmanur Rashidi ne ba duk waɗannan malamai da kuke gani Salmanur Rashidi ne aka sanin su duk Salmanur Rashidi ne su wannan kalmar da kuka ji Salmanur Rashidi ya faɗa ai a cikin littafin malaman ya gani akwai tabargazan da yafi haka a ce sahabin annabi mahaifinsa daya in zai tafi da shi da matarsa matan ya bar ta tsarara je sallah ya dawo sai kunzugu shi ko ubansa bai kunzugu ko sa bata yi ba a ce sahabi annabi ya zo kwanta tamu har wurin ya zane wata ma gidansa babu abinci ina kwance to wannan duk ƙarya ne yahudanci ne in wata ran in ya kwanta ma dutse yake sawa a cikin sa katun dutse kaga sai kar halaka kansa kenan Allah ya kare wai wata ran sai dabino da ruwa ce Allahu akbar ka hore mu je da Allah ruban da yahudawa kuma annabi Isa zai dawo duniya nan gaba ya saki zamani ba zai dawo ba annabi Isa ba zai dawo ba duk wanda yace annabi Isa zai dawo dan ahmadiyya ne mai tsire ne shi Allah ya kare mu da shi sai tambaya na shirin kuma akwai imamu mahadi shi ma zai zo da dujal annabi muhammadu shine mahadi qur'ani shine mahadi duk wanda bai yadda nan kafiri duk wanda yace akwai wata mahadi zai dawo ko akwai wata dariqa ta mahadiyya shi wannan ba musulmi bane Allah ya tsare mu da shi sai tambaya na shirin da sai kuma akwai makata salihu za ta zo da bayyana da wuta to sai tambaya na 22 sai tambaya na 22 auren kirista da cin yankansa da cin yankansa su wai har yau yana sai auren kirista da cin yankansa wai har yau yana nan har gobe za a aure su za a ci yankansu to in haka ne muna da ahlul kitabi a Najeriya domin Allah ya ce walqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan kuma gashi isa ba aiko shi zuwa ga duniya ba baki da magana isa kan mun gama isa hake shi ne zuwa ga bani isra'ila kuma an sanar da shi ne da attaura da injila abinda ya sani kenan magana ahlul kitabi kuwa Allah ne ya bayani a cikin alqur'ani tunda Allah ya bayani su a cikin alqur'ani yace ahlul kitabi sunan su kenan ahlul kitabi kristoci kuma shi ya samo musu suna kristoci qur'ani da ya kira su ahlul kitabi kenan da Allah ya ba su kira ahlul kitabi kaman mu ne da Allah ya kira musulmai sai aka samo su daga cikin mu suka ce wannan dan izala ne wannan dan fitiyanu ne wannan dan tijaniya ne wannan dan kadiriya ne wannan dan imbabiya ne wannan yan rafiliya ne wannan yan jundul lahawi ne wannan yan mene akwai ma yan sama jannati duka masu wando daya fi daya wanda za su tashi zuwa sama Allah ya kare mu saboda haka duk waɗannan mu ne haka su ma kirista aka samu wannan kirista ne wannan menene akwai roman catholic akwai menene jehova to akwai men anglika kaji hayya wai anglika to duk muna da izala kenan anglika Allah ya kare mu da anglika sai tambaya na 23 wai da gaske ne gidan annabi ana yin wata daya ba a ci abinci ba saboda talauci a'a sai dai gidan waɗannan yahudawan in kuwa annabi gidansa ana kwana 21 ba a ci abinci ba to duk shehunan nan da ake bi ya kamata a yanka su domin kowanne daga wanda ake bayar da kan 300 sai 50 sai 70 sai sama da haka ake ba su kawai na kuɗi saboda haka sun saba ma annabi kenan saboda haka kafirai ne ko da yake dama kafiran ne duk suke daga annabi suke faɗin wayannan maganganu amma gidan annabi Allah ya ce wa wajadaka ailan mun same ka baka da komi hannunka yanke bushe fa agana sai muka wadata da kai ba wadatan zuci ba fa agana muka wadata da kai zama mai kudi don haka annabi mai kudi ne mu ma Allah ya wadatar da mu sai tambaya cikon na 24 wanda dan Azumi Garba Direba Gombe ya rubuto magana kunuti da ake yi da azuba shine yana da kyau ko kuwa ina son bayani akai kunuti da wanda ake Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa tawakkalna alayka wannan dai duk hadisin duniya da kyarkauta kila ka same shi kuma ka same shi ba daga annabi take ba shi dai kunutu shine ka kaskantar da kai zuwa ga Allah kai roko in kuma za kai roko ba da wannan aka ce kai ba an ce kai ne da asma'ul lahi husna huwa allah allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadatu wa huwa arrahmanur rahim ko ba haka ba huwa allah allazi la ilaha illa huwa almalikul quddus assalamu alaihi har zuwa karshe don haka da shi ake rokon Allah ba da wannan kunutu ba wannan shiri ne wanda duk kaga suke yin su suna yi ne abinda suka samu iyaye da kakanni suke yi Allah ya tsare mu inna wajanna abana to sai mutanen Kano ko nake jira to bismillah sai an fada da tun yaushe rubuta assalamu alaikum mala akwai wasu abubuwa da suka taho da mu daga Kano wanda suke damu a can wasu suka nado mu muka taho domin mu zo mu sadu da kai mu tambaya ai mana bayani da dai gurgurun almajiran nan naka
akwai wadanda har yanzu nan magana da muke da kai da sai sallah ba kuma bayan an yi sallah an dan samu hayaniya ma har ana nema ai fada ina muke so mana cikakken bayani game da daukar azumi da kuma yin sallah da ake yi baya da kusan shekara 10 kullun za a yi azumi 30 ba daya wasu yanzu sun kai 30 azumin nasu ma kai 30 da wannan nan a yanzu wasu suna jiran mu koma kuma yau ba a ga watan ba goma azumi za su yi ina muke so mallai mana bayani abin da ya kamata a yi to wannan ita ce katuwar jahilci amma qur'ani ita ta warware kwanaki da muke da shi a duniya shine muna da kwanaki 365 ko da shida ko a shekara muna da kwanaki 365 ko mu aje shi da shida to idan ka kasafa wannan kwanaki 29 za su baka shi in ka kasafa kwanakin nan 30 to za ka yi shot in ka kasafa kwanakin nan 31 za ka yi run amma saboda haka aka samo magabata kafin ma zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam a bayani wajen lissafi dun ba annabi ne zo da lissafi tun ranar da aka yi duniya Allah ya lissafi sai ya ce wannan lissafi domin li ta'lamu adada sinina wal hisab saboda haka kwanaki sai suna bayarwa wata duk wata da ka same shi cikin shi shine 29 duk mutumin da ka samu cewa da ana azumi 30 saboda haka yanzu na bai lalace har mai risala ya ce fa in gumma alai hilalu fakmilu in ya rubu masarin ba ku gan shi ba to ni ma na tana da tawaye ai wata kawai shine 29 kuma wannan ma'ana da Allah ya ce fa man shahida minkum ash-shahra wanda duk ya halarci wanda duk watan ramadan ta same shi yana raye ba wai wanda ya gani bane wanda duk watan ramadan ta iso shi yana raye kuma yana musulmi to ya azuke shahida kenan ai yanzu ka shahida ai ka halarto cikin Kaduna duk wanda ya halarci Kaduna ana bukatan shi idan shi dan izala ne ziyarci gidan gumi in dan tarika ne ziyarci gidan Habuba gidan Tahiru Bauchi idan mai mulki ne je wajen gwamnati Dabulere saboda haka ai bukatan shi ya halarci wurin to dun haka wanda duk ya halarci wannan wata ta halarce shi yana raye Allah ya kai shi to ya azumce shi azumi ko shine daga wannan sai ana nufin cewa idan watan abin nan Sha'ban ya kare in duk duniya ba su ga wata ba musulmai ba za su yi azumi ba kikenan an watan Sha'ban ya kare daidai kowa ya tabbata Sha'ban daddin da ake kirga ya kare amma duk duniya ba ga wata ba sai a ce to ana jira ga wata kikenan sai ya saboda haka wannan jahilci ne katuwa baka saboda haka adadin wata shine 29 saboda haka ya tafi kowaye ka ce to mu je mu kirga kwanakin nan na shekara 366 mu dauke shi kar mu dauke shi 65 mu raba shi mu maida shi 30 to kuma yi calculation mu ga nawa za ta bamu sannan mu komo 31 mu ga nawa za ta bamu to mu komo 29 mu ga watanni nawa zamu samu wata ko a wurin Allah mai Allah yace inna iddada shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arbaatun hurum kaga Allah ne fada yace watanni 12 ba mu ba wata daddai 12 don haka 12 nan ka tafi ka je kai lissafi ka gani don haka wani da ya tambaye sai lissafi 30 sai je samu 30 da dan rabi a jiki nace to akwai rabin kwana aka ce to wannan ta rushe in aka yi 31 to aka samu wata za ka samu wani wata kuma mai 26 ko 25 to wata ta kai 25 a bai cika ba kenan ai 20 ka taba ganin wata mai 25 sai ka dawo ka zama da wuya ke ganewa da karma ka sha kai ka gane ko saboda haka kaga a sai 29 in kai sai baka wata 12 saboda haka masu wannan ina roƙon su da su koma ga alqur'ani kuma su yi wannan lissafi dama lissafi Allah ya wajabta duk musulmi ya san shi su gane wa'annan abubuwa don haka zan sun yi 31 kaga azumi da wanda Allah ya tsara ramadan dai 29 ta kare biyu din nan shi ba nafila ba shi kuma ba ramadan ba saboda haka ko a hadisi da aka ce in ji Buhari da ya rawato ya ce dama wata ko 28 ko 29 shikenan ba mun dauke 29
to malam sai kuma bayani kan cewa wai mutum wasu malamai suna bayanin cewa mutum ba zai mutu ba har sai ya san makomarsa dan wuta ne ko dan aljanna ko haka gaskiya ne wannan gaskiya ne ai duk musulmi wanda ya imani da alqur'ani bai saba ma Allah wayannan kaba'ire ya nisance su yana da garantin aljanna wanda ko yake kaba'ire yake shan giya yake gulma yake tsegumin kayan mutane da cin kayan mutane yana musu ƙarya to wannan dama dan wuta ne ai shi da kansa ya sani domin duk wanda ya abu mai kyau na ibada ya san wanda Allah ya daura masa shi da kansa ya sani wanda kuma ya san munafiki ne shi yayi maganan addini amma da dare tafi barna shi da kansa ya sani shi kansa dan yusta to kaga an gan shi yanzu da safiyar yau an gan shi a gabas da safiyar yau sai da yamma kuma sai kafin yamma sai a gan shi a yamma gwamnati ne take tura ta zuwa can da Allah ya bani gwamnati ne take turawa ina ganin ko ina ganin kaman dai tunda ya riga na fitowa sai riga ta fadawa zata kaman biyo bayan sa in ta biyo bayan sa kuma ya za a yi shi ya saki da wani ba ka ji an sana gwamnati ne take turawa ko Allah to ina gonka da wannan hukunci shi ya tambaye kai ne kake son ka tuhumi ilimin aikin Allah kenan in yanzu ma ga watan gashi mun ganta nan darab kafin fadon rana sai mu ga shi ya kama me rage mana sai mu tambaye Allah mu ce Allah to dazun mun ganshi anan ka ji suna ka san shi ko ka san matsayin shi la yasalu amma yafalu ba a tambayan sa aikin sa yadda yi wahun yasaluna su mutane ne za a tambaye su ai shi ne ya fito da kayan sa nan yanzu kuma an gashi ya fito na shikenan magana ka kare da bai fito da shi ba kuma ba wanda sai ce fitar da shi zuwa nan kuma ba inda ya rubuta a cikin Qur'ani cewa to in kun ga wata a nan da safe in ya fito da yammacin to kar ku yadda da shi misali kaman idan aka ga wata a nan Najeriya a kowane duniya za a yi ɗaukar azumi to ci gaban zamani ta kawo ma idan watan ma duniya ba ta gani ba akwai sai tilai wanda za ta nuna shi in duniya ta yi hazo sai tilai ta nuna muku shi kawai daram gashi in duniya ta sama ta yi hazo sai kawai sai tilai ta nuna muku ga wata a cikin sararin sama daidai yadda take saboda haka tunda an gan shi ya wajabta kan musulmi duniya ko bai wajabta ba shine kake tambaya ko ba haka ba to sai ko kai da kanka kullun kana karanta hadisi al muslim akul muslim musulmai yan uwan juna ne kana suna azara can kai ma kana azara don haka abin da ya wajabta akan sunnan shi ma ya wajabta akan ka gabaki daya ba abin da aka dauke maka shi saboda haka da an gan shi duk duniya radio ya fada shike ai kaga yanzu kana Kano amma in aka yi ku a Lagos ko a Abuja aka fada radio sai ka yadda yi amma in aka fadi wata ne aka ce an gani a wuri kaza sai mu tace mun a aikin haji ana aikin haji ana ce yau alhazan Najeriya na Kaduna suna Madina suna kaza kai kana Kano sai ka ce kwarai haka yake saboda haka wannan labari yanda aka ba da shi aka ce an gani wuri kaza an gani din mutum ma ƙarya yake ce a gani ba laifin da bai shafe ka ba wa an laysa lil insani illa ma sa'a shi can wancan mutumin da yake ƙaryan za ta koma kuma balle ƙaryan ma ya zo da in ƙaryar ce kwanakin da aka shirya shi a ban 29 ta cika gobe ramadan ɗaya ga wata shike kaman wayan mutane wanda suke ɗaukan azumi kafin da suke ɗaukan azumi na watan ramadan suna ganin kaman ana ɗaukan shi a cikin sahaban kuma a ajiye a cikin watan ramadan kaman yanzu mun yi sallah mun riga saudiya sallah za ta kai shi wala fata bu ya fata bu ai ganin su ba shi ai ganin su shi ne fada ma tun farko duk wata na duniya an kaje kai lissafin za ka ga shi shirin ba barka umaru mai don haka in 29 ya kare sabuwa abin da ya kawo ne shi ne mun da su wannan dubi in ba a ramadan ba san inda wata yake ba sai ramadan yayi san su san wata oh wata san wadan ba da wannan inda kana sai malamai masu ilimi da suke buga kana wata
zaka ga yanzu in kaje za su lokacin da za a yi azumi da kuma lokacin da za a yi sallah sun riga sun yi kwanakin ya taba lissafin kaf abin da ya kawo nan jahilin din suna jahilin lissafin wayannan kwanaki ne domin kai yau in ka koma kaje kai calculate din kwanakin nan sai ka fito kaje mutane in Allah ya babu tsawon rai ranka za a yi azumi ranka za kuma za a yi sallah to da za a tsawon rai ranan ya auku ka wanta da ka ga masa baka ce masa lissafi ko ba kuma ne baki da boka sai da ma ranka za a yi azumi gashi ko ai ranka za a yi sallah gashi ko ai kwanakin nan kawai in ka je ka lissafa akwai calculate wannan ka je ka lissafa kwanakin ka sa a buga mashin kuma ka ai buga ka buga ka gani ko zai baka shi daidai daga nan za ka gane cewa eh lalle dole ne in ku an kara to za a shiga wata wata a yanzu dai ya kasance kamar ba lalle bane sai mutun ya ga wata dan mutun ya lissafa wannan kwanakin sun cika shikenan mutun zai rauka dan ya gama shikenan zai to ina ganin kamar ai watan shi ake azunta ko muna da sarrafa muna da shekara saboda haka ai lokaci ne kawai Allah ai saboda haka Allah ya tsara shirin farkon duniya har zuwa yau saboda haka muna cikin wata na kaza yau muna cikin watan Shawwal uku ga wata hudu ga wata biyar ga wata shikenan ai lokaci ne kawai ake magana akai saboda haka dan wannan lokaci yau kwanaki kaza suka kare watan nan da muka sa mata suna kaza ta kare saboda haka yau mun shiga wata na kaza da muka mata sabuwar suna don larabci da muharram ana da safar ana da rabiul awwal rabiul thani awwal jumada akhir rajab sha'ban ramadan shawwal zulqa'ad zulhijja zulhajj abba da kan wata da jiya nake ka gane ko saboda haka sai anan kwanaki ne ake amfani da su da kuma lokuta na lokacin da ake miji amma ba abu ne na daban ba na fito da shi gwanan gaba malam sai magana cewa kuma ƴaƴan musulmi ne ake aifa suna kanana suke mutuwa ya ma za su jefa a bannan zaunan an ce ce ba za su yi gaba sai iyayen su sun zo su yi fitani ko gaskiya ne wannan ba inda Allah ya wannan bayani wannan ilimi kuma da kashe su suna jari ko an yi bari su ko an yi komai wannan ilimi na hannun Allah Allah shi ya san yadda zai da su dai malaman ne suka riga malam masallaci suka yi gogon bayani akai har ma in sun ga iyayen su daga can ba su ga aljanna ba kaga to in iyayen nasu anan wani kafiri ne dole kenan sai Allah ya fito da shi daga wuta shiga da su ya ba su shiga aljanna sai su aiki Allah ce wallazina amanu wa taba'atu me min suratul wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum Allah cikin suratul dur sai ce wanda suka yi imani kuma ƴaƴansu suka bi su da imanin suka yi aiki to Allah zai haɗa su da wannan zuriya a janna saboda haka waɗanda suka mutu kafin nan su balaga da sauransu wannan Allah kuma shi san yadda zai da su al'amarin wannan ilimin wannan ya tsaya ga wurin Allah don haka wani duk da zai maka wani bayani to yana son ya shishi gina cikin ilimin Allah Allah ya kare mu malam kuma kamar mu da ke sana'a mu tuka mota wasu malaman da yawa suna cewa duk lokacin da ka fita harkar mutum mota ya kamata cikin da zaka tafi harka ce ta neman abinci kike dauka ma jihadi ne ya kamata ya kasaru yin kasar mana bayani to jihadi dai shine a cire kan arna ya aje a kasa na musulmin ma a cire shi a aje a kasa ta baci dun yaki dama sharadin sa ka kashe ne a kashe ka in ka samu ka kashe ka dai bo ganima ka ci nasara wata ran kuma ba za ka dawo ba
saboda haka a cikin jihadi alqur'ani guda ɗaya ne shine kisan rai, amma duk sauran harka akwai wa'azi daban, karantarwa daban, sallah daban, azumi daban, duk ana yaki amma ana sallah. Saboda haka ashe wannan neman kudi da ana tafiya a ce kai menene kasaru, to kasaru dama ba a yin ta sai wurin yaki, ga abinda Allah ya ce akan kasaru. Wa idha darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru inna lakafirina kanu lakum aduwwan mubina. Kaga Allah nan abinda ya ce idan kuka tafi akan kasa kuma babu laifi ku ta kaita sallah, amma fa in kun ji tsoron fitinan kafir, to kawai kana tafiya ka dauko fasinja da tana, za ka go Kaduna, Kaduna za ka je akwai kafirin da kake tsoro. Saboda haka Aisha ta ce ita a cikin surkani a babin kasar, ta ce ita bata yin kafa matan annabi don gurin za su je umra sai sahabbai suka wani za su yi wasu da gaskiya, su ce me za ku yi, suka ce kasar ta da ya annabi kasar ta buka, yanzu ma kuna cikin tsoro ne za ku yi. Saboda haka ba ruwanmu da wannan abin da za ku yi, suka yi nasu sallah ita kuwa ta yi nata sallan, ta cika sallah. Saboda haka in dai yaki ne kanto wajibi ne dama a rage sallah, amma in ba nan ba to babu inda Allah ya ce a cika sallah, a rage sallah. Sai kuma kamar wasu malamai dai ba sai na faɗi sunansu ba da suke cewa ya kamata ka auri ya ce babanta ba ahli sunna bane ko imani ba abin da suke faɗa kenan. To wannan tafiya da Aisha take tana tafiya ita kadai lokacin annabi ya bar duniya, kuma maganan cewa ahli sunna babu wani wuri fa da Allah ya kira wasu ahli sunna, da ahli sunna da hawarijawa da mu'tazilawa da jahamiyawa da qadiriyawa da rafilawa da shi'a da abin nan na kashabandiya da tujjaniya da qadiriyya da izala da fitiyanu da jundullahi da jam'iyatud da'awa da jundullahi, duk waɗannan kungiyoyi ne bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunan mutanen duk duniya da suka yi imani musulmai, duk wanda ya mutu da sunan ahli sunna to kafiri ne wuta zashi. Allah ya ce wala tamutu illa wa antum muslimun, kada ku yadda kanku yi matashi da ƙasa sai kuna musulmai, bai ce wala tamutu illa wa antum min ahli sunnati wala min al-hawarijin wala min al-mu'taziliyin wala min al-izaliyin la haula'i hizbun min ahzabi shayatin, duk kungiyoyi ne na shedan, ka mutu kana musulmi domin shi ahli sunna yafi musulmi. Sai ka ji dan izala na ce maka kana iya kiran kanka musulmi amma baka iya kiran kanka ahli sunna, domin shi ahli sunna shine kaman kace wannan kabiru kace wannan akbar wannan babba ne amma wannan yafi girma. Saboda haka shi ahli sunna yana gaba da musulmi, in kace ahli sunna ma'ana ma'abota hanya, shin ahli sunna ma'abota hanya shine magabata, shine kake ji ake ce a bi tafsirin magabata, to duk wanda ya bi fassarar magabata kuwa ya bata, dun sune ya zaki la lahun ta'ala ila ma anzalallahu wa ila rasul, ne suke cewa ai abinda muka samu iyayenmu akai shine sune magabatan, eh iyaye da kakanni kenan, to magabata wanda duka je ce a bi magabatan nan to shedan ba iya gane Qur'ani sai dai an bi fassarar malaman farko, to Yahudawa ne wakilin su ne. Saboda haka wannan dole ne mutun ya watsar da wannan wani ahli sunna wani izala wani fitiyanu wani injin ne kudi ne, da suka ga wannan mutane bayan Allah sun ware kan suna haddace Qur'ani suna karantawa, suka ce a mai karatun Qur'ani ai ba iya bin sallah sai ya san fiqhu kaza ya san wani kaza shine babban malami, alhali su ne mabarnata. Saboda haka wannan sunan mutum ya zauna musulmi mumini qaniti wanda yake bin hanyar nan ta musulunci wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To in ka ce ta alfa zamanin annabi ya sunan sabansa shi fa yace ana awwalul muslimina, kai kuma ka zo wajen annabi kace aha ana awwalul ahli sunnati, kaga annabi kace a annabi zai shaida kanka ba ruwan shi da kai a ba ruwan annabi da kai ala rama kaman game da yin sallah kafin naji kafin ɗinka ni ba wace kungiya nake ba
to game da sallah an gurin mutanen da muke da su yawa ɗan izana da ɗan dariƙa da sauransu to wajen bin sallah game da wannan rigima ta nan da ta so ma ina zuwa wajen ina sallah wani lokacin ina zuwa su wajen dariƙa din ko ina sallah ta dai a take to kowa yana jin hausi game da wannan sallah da nake da take to shine an nufi anan nake so na sani ni yanzu na daina ma zuwa kwata a kofar gidana nake sallah shin mun karin bayani ka fi kwada ma lafiya wato bala'in da ya samu izala na daya ta kari kuskuren da muka yi babban kuskure da muka yi sai muka ce kar a bi riga sallah amma wannan kuskure ba da gangan bane rashin sani a fahimta na a ganewa na wannan kuskuren kuma ta amfana amma ta bakin boko ta yi advantage kuma ta yi disadvantage lokacin ta aka ce kara bayan dariƙa sallah sai aka samu wasu yan izalan suka ware har ta fita karfin nan to disadvantage rashin amfani shi yafi yawa domin ita bin sallah ba inda Allah ya wajabta a yi jami'i don in Allah ya wajabta jami'i bala'i za ta amku ka ji wannan magana wata iya ha uzunin wai bari ka ji ta da kyau tukunka nutsu ka ji da kyau don Allah ya san wani ƙauye musulmi ɗaya ne duk arna ne a ƙauyen kaman ka je filato zaka samu wani ƙauyen ga baki ɗaya musulmi guda ɗaya ne ya zo na sai da tebur ɗin shi yana cikin dutse kawai baka iya zuwa gurin to kaga wannan da wa zai je shi kadai kaga Allah ya san da wannan don haka sai wajabta sallan din kai kai kadai kuma in sun ce hujjan wa aqimu salata ne sai da sallah ai Allah na maganan duk duniya ne sai da sallah duniya akwai nufin da za su haɗu su yi jami'in azhar ko wai watsa tafi kasan su ina yiwa in kuma kasa aka ce ana nufi zai yi duk Najeriya a haduri guda ai sallah ko wai ko Kaduna in an ce duk gari ne zai yi duk Kaduna musulman Kaduna su haɗu a wuri guda su yi sallah ko a tafi angon su to mun ya je gona ya ga shi ka gane saboda haka Allah sai wata sallan akan lokaci shi yake so sai malamai suka ce innan mustahabi ne ko sunna ne kai wanda zai samu lada 27 ko 22